Wai na ce kun ga ruwan kuɗi ko? To wannan shine birthday ɗin da ya jawo cece kuce a wannan wata da muke ciki. Ha! Ɗin Rukayya ta cika shekaru 16, an yi ruwan kuɗi, an yi abubuwa daban-daban. Me za ku ce? Bara a nuna muku abubuwa bikin masu kuɗi jama'a, kowa ya nemi kuɗi fa. Gashi nan kun gani dai wanda ko aure ne dai iyaka kenan. Ga mahaifiyarta ita ce wannan mai babban gwal ɗin nan a wuya to. Ita ce mai bandal 500 a hannu haka nan da ta fara sa 500 haka. Bandle dai haka nan dai in ga muku an yi abubuwa a wannan bikin ya jawo cece kuce fiye da yadda kuke tunani. Bikin birthday kuma shekaru 16 ta cika. Ga ta nan kun ganta ita ce celebrant. Ga ta nan kun ganta dai haka nan ita ce ta cika shekaru 16 shine fa yan social media sun ce wannan shekaru 16 ya yi 16. Mutane da yawa suna cewa bari ku ga comment daban-daban dai kafin nan mu nuna muku sauran abubuwa da aka yi. Kun san yan TikTok babu rufe-rufe kun ga wannan comment ke cewa oh mu talakawa haka za a ga mu kamar sanda mu ce we are 20 a ce na lie 18 dai. Wato haka za ka ga mutum idan talaka dai a ce wanta gidan kamar sanda mutum ya ce shekaran shi 20 sai a ce ƙarya ne shekara 18 dai to gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban na lokacin da ta canza kaya ne ta zo aka watso mata balan-balan na ci gaba na waye-waye haka nan to nan ita da mahaifiyarta ce suke rawa to kusan masu kuɗi da yaran su ba su da matsala sosai. kusa irin abubuwan da sai a hankali shi yasa idan iyayensu suka mutu yawanci za ku ga rayuwarsu ta rikice ta zamanto abin da ta zamanto saboda iyayensu sun nuna musu so kauna to gashi nan dai kun ganta ita da mahaifiyarta ne anan suke rawa gashi nan kuna ganin comments daban-daban ana yi mata fatan alkhairi. Comment na biyu anan ke cewa shi wannan din waye to za ku gan shi a gaba. To haka nan dai Allah ya sa mu dace Allah ya jawa mahaifiyarta tsawon rai ko me za a ce Allah ya bata tsawon kwana. Ina surutu ban gaya muku kuɗin da aka kashe a wannan birthday din ba to kun je ga yadda aka yi decorating wurin nan kun ga cake ba guda ɗaya ba gashi nan dai masu hawanni dogaye dai za a ce hawa 4 wannan ko hawa nawa ne to gashi daga gashi dai kun je ga yadda aka yi decorating wurin to an ce kuɗin da aka kashe na wannan birthday din miliyan 70 aka yi planning wannan birthday da shi miliyan 70 kusa yanzu kuɗin komai ana gaya wa mutane to miliyan 70 aka kashe a wannan birthday na Rukayya da ta cika shekaru 16. To ana ku tunanin ya kai miliyan 70 duk da an ce miliyan 70 kuma an tabbatar akan haka ne kasancewar kun ga cake waɗanda suka yi cake din chef dai haɗaɗɗiya wanda take da ɗan tsada dama to kuma gashi nan dai kun ga da aka yi abubuwa haka da nan wajen da kuke gani nan lokacin da aka ce ita Rukayya ta faɗa abin da take so mahaifiyarta ta bata ta faɗa ko menene bari da saka muku kuji. Mommy, what do you want? Say open check. This old necklace. Okay. Speak up. There's this old necklace she bought from Saudi, and I've been admiring it. Okay. So that's what I want. So give the mic to mommy. Your wish is granted, 100%. To kun je aka ce her wish is granted 100% irin kamar an bata an gama shi aka ce ta faɗi abin da take so ga mahaifiyarta abin da take so a bata shine ta ce ita akwai sarkan gold zinare kenan ko da mahaifiyarta ta siya lokacin da ta je Saudi Arabia to shine ita ranta shine take ta kan ya shiga ranta shine take ta kan so to shine aka ce to ta ba mahaifiyarta mic ta ba mahaifiyarta ta ce kamar an bata an gama like abin da take so ta samu 100% duk abin da take so za a bata to shine dai kuka ga aka ce he to Allah ya sa mu dace. To kun ga comment na farko nan ke cewa wallahi duk talauci ne ya hana mu girma wato talauci ne ya hana wasu girma. Comment na biyu ke cewa omomi way one right happy marriage life wato ita so take ta ce tana so ta yi musu ta ɗauka aure ne take so ta ce ta yi musu barka ko menene ake cewa barka na aure to sai kuma kawai ta ji aka ce ashe birthday ne duk wannan abubuwan da ake yi. Kun ga comment na farko anan ke cewa I thought it was her wedding wato ita ta dauka auren ita Rukayyan ake yi. Comment na biyu ke cewa 16 a wedding wai shekara 16 ko kuma aure ake yi to gashi nan comment na karshe ke cewa shi kuma 10 years kenan wato shi namijin kuma kenan ake tambaya shekaran shi 10 kenan shi kuma namijin gashi nan dai kun gan shi wannan namijin ne ake maganar sa. Comment ke cewa shi namijin fa he's 13 wato shi namijin shekarun shi 13 saboda comment section da yawa suna ta kance shi namijin shekarun sa nawa wanda yace shekaran sa 10 wanda yace shekaran sa kaza to shine wanda tace shekarun sa 13 to gashi nan dai kun gan shi kun ga babban yayin shi ita ce ta cika 16. kun je ga kek daban-daban to ai ko wannan kek din ma dole ya sa mutum ya zama gingime mai kusan su yara masu kuɗi sun fiye cin zaki ne wani lokaci in ji wasu shi yasa su za ku gan su haka dan koya ne dai to Allah ya sa mu dace. Ga kawayenta nan kyawawa an ce su ma yaran masu kuɗi ne kawayenta da abokanta yan makarantanta waye dai haka nan dai ga sunan kun gan su kyawawa shi yasa za ku ga wasu duk halin da suke ciki suke sa yara a makarantar masu kuɗi wai saboda kawayensu su kasance
yaran masu kuɗi saboda waye ya tashi ya dawo to ga su dai kun gansu haka ne duk sun zo sun taya ta fatan alkhairi to kuma yaron ka ko a ina yi karatu idan Allah ya ce zai masa albarka amma dai Allah ya wadata mu Allah ya ba mu yaran mu abin da suke so bari mu na alkhairi bari da saka muku ku ji fatan alkhairi da mahaifiyarta ta yi. Wasu har shekarunsu zai wuce ma iyayensu ba su san sun cika shekara kaza ba to bari dai ku ji daga bakin mahaifiyarta fatan alkhairi da ta yi mata. Amfani Allah kuma ya ƙara azurta min ke da to kun ji mahaifiyarta ta roƙa mata ilimi mai albarka zan saka muku duka addu'an da mahaifiyarta ta yi mata a short video saboda wannan background sound din idan na saka zai iya zamanto matsala ga wannan video to shi yasa zan saka muku complete addu'an da mahaifiyarta ta yi mata a short video za ku duba ku gani to gashi nan dai kun gani wuri yayi kyau an ci an sha an yi abubuwa daban-daban to Allah ya sa mu dace Allah ya tabbatar da alkhairi kowa yayi kyau a wannan bikin birthday din to amfanin kuɗi daman an ce a kashe su idan kana da su ka kashe wanda bai da kuɗi sosai shine zaka ga lokaci na boye kuɗin shi ko yana da kuɗi sai nuna bai da shi amma da suke da shi sosai suna nuna cewa suna da shi saboda kusan dama aka ce idan wani lokaci idan ka nuna baka da shi sai watakila mala'iku su ansa su ce baka da shi watakila shi yasa suke nuna su ba su kuɗi da suke nuna kuɗi suna nuna mana cewa suna da kuɗin to saboda watakila su ƙara yin kuɗin ne watakila fa ba wai na ce dole ba haka da dai to gashi nan dai kun gani wata mai kama da murjana tukunya ma na ganta a wannan bikin dai haka nan kowa ya yi kyau masha Allah me za ku ce wani fata za ku yi masu to Allah ya sa mu dace kara ma kowa arziki ne yawa mai amfani amin nan lokacin da ake cashewa kenan na ga muku an yi abubuwa sosai fiye da kuke tunani to wanda za a iya kawo muku ne aka kawo muku amma kun gansu haka nan an gwangwaje a wurin an ba mashi din hakkin shi an yi rago an yi wane ne haka nan dai kowa ya tafi da abin arziki a gidansa to kuma dai sun kawo mata gift sosai to Allah dai ya samu dace Allah ya ba mu kuɗi mai yawa mai amfani wanda zai ansa kuɗi irin kuɗin nan to